أعوذ بالله العظيم، أعوذ بالله العظيم، أعوذ بالله العظيم، وبوجهه الكريم، وسلطانه القديم، من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وأنعم وأفلي وأنجي وأتم وأصلي وزكي وأربي وأوفي وأرجي على سيدنا ومولانا محمد. على سيدنا ومولانا محمد على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وأصحابه وأهل بيته حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. إن شاء الله تعالى إن زمت يبدا كراتن مولد شوغبامو النبي محمد صلى الله عليه وسلم كما يندى مكسابة إن شاء الله زامو دورا دقا عند مخطايا أكراتم نجيا إن شاء الله أجي أدي من أكراتون أفكي اللتاب ناكي سيما خصائص الكبرى لتاب شو عبد الرحمن جلال الدين السيوطي رضي الله عنه عند مخطايا أجي أمو سامو إنسان أنبي آدم عليه السلام من سامو إنسان النبي إدريس عليه السلام دا النبي نوح دا النبي هود دا النبي صالح دا النبي إبراهيم دا النبي إسماعيل دا النبي يعقوب دا النبي يوسف عليه الصلاة والسلام من سامو من يمن زني قد أتركنا حصائص الكبرى سفلي نبي يكون شاء الله زام تاشي سفلي نبي شافي ندري يقول ترى ديد إسا نبي الله نبي موسى كلام الله عليه الصلاة والسلام نبي موسى كما يندى أكا سني الله يأي بيانشي ديوة أتشنى القرآن surori da dama zaka ji a cikin an kawo kisan annabi Musa alayhi salatu wassalam saboda girman shi da matsayin shi a wajen Allah subhanahu wataala. Annabi Musa kamar yadda aka sani a tarihin shi, za mu farko da kaɗan daga cikin martabobin da aka bashi da mu'jizozi ko da kaman guda tara
ko goma insha Allah. Na farko annabi Musa in gudu wannan tarihi da jama'a hasal kubra annabi Musa alayhi salam an bashi wani sanda an bashi wata wani dutse an bashi wani dutse wanda idan jama'an shi bani Isra'ila suna jin kishi suna buƙatar ruwa sai ace daga sandan shi ya fiada ma dutsen da zaran ya fiada ma dutsen in ga shi idrib bi asaq al-hajar fam fadarat minhu 12 aina za ce ka bugi wannan sandan nan ka bugi wannan dutsen da sandanka in ka buge zai kece idanun ruwa guda 12 kad alima kullu unasin mashrabahum kowanne family daga cikin abilin nan 12 kowanne zai san wajen shan ruwan sa kaga shi an bashi dutse dutsen nan da lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wanka ya je kayan shi akan dutsen dutsen yana da gudun nan ya ce saubi hajaru saubi hajaru hajaru saubi ya hajaru saubi ya hajaru saubi kai dutse ka tsaya dauki rigana ka tsaya dauki rigana sai da na cikin kasuwa din nan ko lokacin da yahuda sun shirye shi kawai yana da kayan maza ko yana da gwaiwa ta kai kai cikin kasuwa aka ga dabe da komai anan da ya samu kufuta daga sharin yahudawa har sharin jama'a shi mutanen shi ne fa amma suke mishi haka to sai Allah ya ce wannan duka ka dauke shi ana jin kishi ka dauki sandan nan naka ka fada mata fada mu dukan nan zai kece gida 12 kaga nashi kenan abinda ka bashi mu'jiza mu kuwa namu idan an je ana buƙatar ruwa tun ma ka mu aiko shi in ba ku manta ba tun yana dan shekara 25 tafiyar shi zuwa ƙasar Sham lokacin da muka karatu a karatunmu na baya lokacin da su Abu Jahil suka cike rijiyar da ake shan ruwa a kan hanyar tsakiyar Sham shugabanmu da ya zo ana so gwaido su mutu saboda kishi yana zuwa ya sa ƙafar shiga tono ƙura kawai yana tono ƙura da ƙafar shaka yana wasa da ƙafar tono ƙura sai ga ruwa bul kaga anan kama aiko shi ya bulbulo da ruwa sanadiyan ya ta kafafuwan shi ko bayan aika kuma ana buƙatar ruwa ya ce a kawo ƙaton masaki aka kawo ya dan zuba ruwa wani fike da kofi ba hannun shi sai kifa nan shaka sai ga ruwa yana fitowa ta tsakanin yatsun shi tsakanin yatsun ba kan yatsun fa ta tsakanin yatsun din haka tsakani an san tsakani ko gashi nan tsakanin yatsa da yatsa sai ga ruwa suna fitowa sha sha an je a ranar yakin Handak wajen mutane fiye da 5,000 kowa ɗibi ruwa ya sha yanda yake so kowa ɗibi ruwa ya sha yanda yake so kuma ya gaba ɗaya ba biyu ba ya yi aura daban-daban an kawo an je wajen wata rijiyar ba daɗi gaba ɗaya gurɓatacciya ce ya ce a ɗibi ruwan ya tofa min bakin shi ya ce a mai da ruwa a ciki ana mai ruwa take ruwan ya zamo lafiyayye tatacce mai tsarki mai garɗi mai daɗi mai zaƙi mai haske ni haka kaga fitar da ruwa ta tsakanin kafafuwa ya fitar da ruwa ta tsakanin yatsu ya fitar da ruwa ta baki ta yamun bakin shi amma an buƙaci turare ne ya ji gasu sai na Anas radiyallahu anhu Anas ibn Malik sai shi ya ɗibo ruwan da ɗibo ruwan ya sha sai ya rage sai ya tofa ya an baci shi a ciki sai sallama ana cewa ma usri da ya tofa ba a cikin wannan ruwan sai ta mai da shi cikin rijiya ana zubawa gaba ɗin je ko kuma turare gaba ɗin ruwan je su kuma turare kawai sun yi kuɗi sai da sai turare rijiya kuma kafi kuma ta koma turare a kashi kenan ta zama yanke talauci a zai sayan gidaje kuma a zai dai sayan gidaje to abin da ake so gane kaga ya samar da ruwa ta yatsa kafafuwan shi ya samar da ruwa ta yatsa hannayen shi ya samar da ruwa ta yamun bakin shi ya samar da tekun turare
rijiyar turare ta ambace shi abuna shi gane bambanci tsakanin annabin mu da annabin yahudawa duk da shi ma namu ne duk namu ne duka ko tsakanin annabin mu annabi sallama da annabin musa shi wancan sai dutsen nanan tuna ya duki santan ya fada sannan dutsen zai kece ya bada ruwan to bisa kiyasi da kuma sai za a dauke dutsen fa kuma dauke sandan a ce a dauke sandan kuma dauke dutsen abinda kake gane da wannan gaba da sirrin a jikin jikin shi inda bai yaje abin na tare da shi da kuma wannan gaba da sirrin a jikin wani abu in an dauke abin zai gudu wannan ko ne wannan ko ne ko a dawo kanka da Allah ya ma kuɗi ba kuɗi kai kanka direct a buɗa ma hanyoyin kuɗi na fitan hankali kai ta samu da kuma buɗa ma abokinka na kuna tare da shi ai abokin mutumin ka ne kuna tare ba abin da ka nema ka rasa wanne zai fi to shi kenan a ce zama to na kai ne yana tare da kai shi ne ƙarfin sirri to martaban farko kenan lamba farko kenan annabi musa alaihi salatu wasalam a lamba na biyu martaba shi na biyu shi ma an hore mishi hadari yana mishi inuwa batun ya zama annabi mursali mu ko namu an hore mishi hadari yana mishi inuwa tun yana saurayi tafiya shi ƙasan sham in ba ku manta ba tun yana saurayi tun yana saurayi an ba inuwa da an ba jirgin zai dama hadari an ba shi dama an umarce shi ya riga manabi inuwa inda jirgin zai je dare da rana safe da yamma na ga nan wajen ko da duka an yi ɗaya ɗaya babin da ka ba nasa shi mu ma da an ba namu na shi kuma nasu da aka ba shi ba ba shi ba sai bayan aika can mu ko namu tun yana shekara 25 nan ba na uku annabi musa alaihi salatu wasalam kamar yadda aka sani mashahurin kisan shi an ba shi sanda wanda sandan nan da ita yake dogarawa yake tafiya kuma a takaice labarinta mashahuri tana harkiɗa ta canza kala ta zama macijiya ta firgita mutane ko ta haɗe saman masu sanmu ta haɗe tsafin matsafa tarihin zana annabi musa mashahuriya ne wani ko yanzu kuma ka manta ba a kisan da muka baka na tarihin araifin lazi suka zo biddin mutumin da abu jahil ya karɓi kayan shi bashi ya ce idan gobe ta yi ka zon babu ɗinka da gobe ta yi zo ya ana shi kuɗi gobe ta yi zo ya ana shi kuɗi sai ka faranta kan saboda shari sai suke cewa ai duk garin nan ba mai kwatan maka haƙƙin kai baka sai dan Abdullahi suka sun faɗa ne da niyyar shari tunda sun san Abu Jahil maƙi annabi ne har ma yana ruba na sai ya ga annabi din ya zamanto ya sa a kashe shi sai suka ce ba mai kwatan mahaƙin ka ga je sai dai wajen ga je dan Abdullahi ya ko zuwa annabi sallama ya ga mishi dai da annabi ya kama hanya sai ko Abu Jahil su Abu Jahil ya cikin gida ya tara sauran kafirai yana musu ruba duk wanda ya dan Abdullahi duk wanda ya ga Muhammad ya zo ba ni labari yayin ya ba ni labari zan je ko da kaina kun sa bi shi a kashe shi yana wannan ruban sai ga kwankwasa kofa kwankwankwankwan aka ce wane ne kwankwankwankwan wane ne kwankwankwankwan ko wani haka yanzu sai buɗe kofa ina buɗe ya sai ga annabi Muhammad ko kuma faɗa kasa ina na Abdullahi lafiya Muhammadu lafiya Muhammadu lafiya ya ce ka san wannan mutum ya ji annabi ka san wannan mutum ya ce na san shi ke tsakanin ku ce ba shi kimina ce to biya shi kuɗin shi biya shi kuɗin shi yana cewa ya biya shi ya dana gida da gudu ya masa lokacin da wannan shi ya ɓaci da zawo ya je gida ya ɗifa kuɗin har ma ya ƙara ya biya wannan mutum kuɗin shi annabi ce rage shi abin da ka ba shi sai daga baya ake ce mishi kai Abu Jahil ka ba mu kunya yanzu kafir ƴan uwan shi ka ba mu kunya
nan ba kake turuba kake cika baki kake barazana kake kuri kana cewa duk wanda ya ganshi zo baka labari zaka ji ko ina yake kace ka shafe ka gidanka yanzu kai bugu abin majani bane bugu abin majani bane na ga wani katar zaki ya bude baki dole katar abuni ya bude baki dole to zakiye ya za ta koyi ina so in baka biya su kudin shi ba zan sare ma kai to duk wannan zakin da wannan rabunin dubare ban annabi da kashi shine da kashi shine yake da da kashi shine yake da malaika ko mutumin nan sarki yake shine jibril to tare suke da shi ko da shi to da wanda ke yake da shi da kanshi zai iya yake da arzahi halittu gaba daya zai iya yake da arzahi halittu gaba daya da wanda kuma an sa rikidan a sandan shi da za a zanye ta kila wannan ko ne annabi muhammadu annabi muhammadu annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai ma ta bashi na hudu shi annabi musa alaihi salam an bashi mu'jiza idan ya kai sa hannun shi a hammata ya turo sai ga tana haske fal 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 haka shi ma annabin mu sallallahu alaihi wasallam inda dai ya fito in ba kuma ta ba a kisan da muka bayar na tarihin auren shi sai da Hadija da aka ji ana neman aure aka ce baya nan ta ce aje a kira shi sai take ce hadimanta sai da Hadija na ga har rana ne ya kai ba budo ya kai aka budo wani wando wanda rana ke shigowa haka eh ya kai aka budo wani wando ne ba kulle ba kulle ba rana ke shigowa haka ce ya sai da Hadija ba wani wando aka budo ba har rana bane ai har can Muhammad nake cetowa kaga yana ta wajen kogon Hira yana ibada ta so a kurin yayi amma hasken hayi ya ke to ya shigo har cikin dakin ta eh tun daga ne sai ko ce cetowa shi ba sai ana wani waje ba shi ko na shi haske ne kawai shi Allah ma da kashi qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin qad ja'akum minallahi wa qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin wannan haskan shine annabi muhammadu annabi muhammadu annabi muhammadu annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam akwai bambanci kenan da wanda sai ya sa hannu a hammata duk da shi da kuma tun daga nesa kiyan hasken shi kun ba shikenan ba wata rana akwai sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam ana cewa shi dufailu dufailu wani sahabi ne to sai ya ji gidan annabi ana suke magariba ana suke isha'i kuma lokacin damina ne iko Allah sai aka yi ruwa da dare ya tsaya gidan annabi ba da fitowa saboda ruwan da ake ana shara ruwa kamar da bakin ƙwarya ana ta sharar ruwa kamar da bakin ƙwarya sai can daga baya aka dauke kuma ga gari ya duhu mun ka san da tun ba ne fa gaba daya ga gari ya duhu gashi an yi ba ana sallama sai ya fadu failu sandan shi dukailu ya zo ga dama da sanda kai na dogarawa sahabi ne da tijan ina da kandili haka ina sandan na dogarawa a yanzu na ce ko gida mun da sandan dogo kandili kenan kandili kenan gajeran nan da gidu da kai wani shi a cikin kwagiri ko to dogon kandili ina na ta mana ga shi da nan hannu bai tun ya gangara to zai hanyar wai cewa an gaskiya ya hanyar majin titi shi kenan da kandiri na kai na dogara to sai annabi sallam ya ce to kai dufai daga shi zaka je gida amma burin baka wani baiwa din ya zama alheri a gare ka na sallama da hannun shi mai albarka annabi annabi sallama shi aka da hannun shi mai albarka sai ya shafa fuskan dufai da haka ya shafa ka ko shi ya shafa haka yana shafa ga zigo pal haske ko yana haska mishanya wajen kilomita kilomita 15 ina mil 10
yana san shi gaba har can mil tafiyan mil 10 daga inda yake kago san wani fulla moto ne ke da wani harcan ya haska tafiyan mil 10 kilometer 15 ne da pelu yace ya rasulullah wani harcan da zai samu ne ina haska man go bangan harcan a taimake ni a da mu sandana ne sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai shafafcan sai shafu gashin da failan kamar yakwa sauke kenan sai sa akan sandan da failan ta wannan gefe da ta wannan gefe misali wannan tsotsalan doguwa sai misali inda a cikin gandirin sai shafu na huska kuma shafu na huska sai ba da failan haka to in ya rike ta gaba yana haska tafiya mil 10 shine kilometer 15 ta baya ma yana haska tafiya mil 10 kilometer 15 to wannan shine sanadiyan samun cocina na duniya gaba daya alhamdulillah shine farkon farbar cocina a sallama ba batir ba taji ba ne ba komai ba ko gulab ba gulab ba zai ba ba batir ba taji ba taja ya ba du failu sayyid al-kubra shafina 210 girgi girgi utiya bil wa utiya wa utiya liyad wa nanziruha an-nur alladhi ja'alahu ayatan lidfaili fasara fi wajhihi thumma khafa an yakuna musallatan fatahawala ila sawdihi sai kuma kan bulala nashi shine kan dirin nashi sandan wani ba ka ce bulala ne amma annabi sai ka je gida zaka ci mana duhu a gaban ka dakin ka ka zane shi shedan ne yanzu ina zuwa fi samu shedan duk ya ga wani bakin duhu shi ka zane shi tau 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 wayo wayo ya zanu sai na biyar an sani a kisa annabi Musa alaihi salam lokacin da Fir'auna ya biyo su an je bakin teku ya daga sanda ya fada kan teku teku ta dare sun wuce ko shi ma ta dare waje 12 ko wani kabila wuce ta hanya daya kaga darewa ta yi muku wani annabin tun yana da shekara 25 tafiyan shi zuwa kasan Sham da aka je wani waje da aka ce ma wadin miyahi wadin miyahi wajen tekun nan wajen tekun nan inda suka cimma ruwa ta kawo teku ta kawo wajen mahadan teku kasan Sham din nan da na Bahrain da nan Makka teku ta kawo inda aka ce din nan annabi ya ce to shawara yanzu mu je can kaman kaman can kan dutsen can mu huta ga teku ta kawo kuma ga hadari ya taso hadari rigi-rigi kuma gefen dare ne annabi ya ce mu je can sama sama dutsen mu huta suka je sai wani a cikin su kuma shi Mas'abu ya kiyarda ce shi ba zai je ba shi ba inda zai shi nan anan wajen shi ba inda zai shi karshe kuwa da dare ruwa keto ruwan sama ya kuce ga maka ga kuma dama teku ta kawo sai ambaliya ta shafe shi da shi da dukiyoyin shi da raƙuman shi da yaran shi gaba daya da gari waye aka ce sai na sayyidina Maisaratu yace ya Muhammad sallama wannan ruwan fa mun bina shi gaskiya wannan teku ba ta janye ba akalla sai mun samu kusan kwanakin wata guda anan kuma karshe zamu cin gunzurin mu kuma zama ta ba mu da ba mu da mutun da zamu ci ya wani shawara zamu yi ko suna cewa koma gida amma kai bai gace annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru bace komai ba sai da darba ci kwashe shi sai aka ce mishi in gari ya waye ka zo bakin teku za ka ga tsuntsu ya zo ga tsuntsu ya zo ya rada teku haka ga ma jama'a kuma kowa shi ma haukan teku sai bismillah wa billahi ite ka ci bismillah wa billahi haka an sanin ko yayi daga riwaya ya zo wajen bakin teku yana jira ga zuwan kukun can ko sai ka ga ya zo ta sama
tir yana zuwa daidai gaban tekun sai ya rabu magan ina ina sharan tekun magan kafafun shi char kun haka gaskiya kaman yayi zane akan tekun kaman an zuba kaman an ja layi misali da faran alli misali sai zalla da jigina kowa yazo masu rako ma 500 masu rako ma 200 masu kayayyaki masu bayi ci duk wazo yace bismillah billahi aka kawo kan tekun suna takawa kamar suna tafiya kan kwalta kamar suna tafiya kan titi kamar suna tafiya bayan kasa kuma ka saurayi ne na shigar 25 a lokacin ma ba wanda ya fara sallah bayan kasa gaba daya shi shi kadai sannan kuma duka ga jama'an ba musulmai ne ba ba alaran mu'mini ba shekunnai wanda na shi kuwa bani isra'ila ne akwai su haruna akwai su yushau akwai su wane ne wannan ko sallan ba su fara ba suka taka teku takawa ba wai a tsaga ta wuce ba taka yashi ba suka wa kan ruwa suna tafiya suna takawa suka rada cikin kwanciyar hankali atafa ma shugaban annabi Muhammad sana sallama idan ana so a gane wanda yafi wani wancan an sa tekun ta tsage haka shi shabi kuma kowanne tsagen ruwan ya san dare kamar kankara za ku ji ko lafiya lokal to wanne bugun ci hankali wanne bugunan ta don da ka tsaga suna taka yashi kuma taka teku kuma suna tafiya kan kwalta eh kuma wancan bayan annabta ne kuma kamun annabta eh annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam mujina shi na shida ana ba su ana cewa anzalna alaihimul manna was salwa ana fokar musu da mannu da salwa salwa na mutsun nan wanda shekarun baya take ake samun ta hayin ba na samun ta ko mutsun nan salwa salwa tana zuwa daga aljanna take zuwa wannan falawan na aljanna ne na ma'aida kai tsaye ba irin nan duniya bane amma da iri ɗaya ne haka wajen suna da sifa amma ta na aljanna ne sannan kuma ana kawo da zuma da kayan marmari mannu shine zuma salwa kuma namun salwa ana kawo bani isra'ila suna ci har daga baya ɗaya suka ce sun bari su ba sa su arka musu wannan abu sun bi su a ba su dama je su yi noma su noma min baqaliha ko wa isa'iha wa fumiha wa adatiha wa basaliha suka ce su suna ba su dama ne su rika noman dankali da rogo da walaha da albasa da tafannuwa da wane ne da menene haka ce a ga shara bako abin ta huce eh ni inda lillahi amma ku zabo hala su da kuke so kun an ba su ma'ida kuma na annabi yana filin yaki a wajen yakin Badar da wajen yakin Hunain Allah ya ce ya rasulullah ga abincin ma'ida daga Allah aka ce hazihi hadiyatun minallahi al-galib ila ali bin abi talib Allah ce ga hadiya nan minallahi al-galib hadiyan abinci daga fadan Allah ba mana aljanna ba na fadan Allah wanda za ta rubu annaban Allah ran tashi kiyama ko ta ka diba ce ga shi hadiya kam Ali dan Abi Talib hazihi hadiyatu minallahi al-galib ila Ali bin Abi Talib da wanda shi annabi nashi kama abincin aljanna da kuma wanda almajirin shi ne yake kama abincin fadan Allah almajirin shi halifan shi muridin shi sahabi shi kanin shi surke shi zakin mutan madina tilka rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd Allah ce wa'annan manzannin da ke zuwa muku su wannan manzannin mun fi da wasu akan wasu wasu sun fi wasu daraja manzanni da rikushi aku sun fi annabawan nan dukkan su daraja su kuma manzannin wani ya fi wani a cikin sa kuyi ul'azmin rusuli shugaban su kuma gaba ɗaya jagoran su ana ci shine waraba'a ba'dahum darajatin Allah daga darajan ɗaya daga cikin su shine shugaban mu annabiyan mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam
to kaji kuma sannan ya zo a tarihi ba ɗaya ba ba biyu ba ba uku ba ya zo a yakin Handak ba abinci ga mutane wajen mutum dubu kaza sai dan kullu na biyu na fiya ɗaya ba kullu na waina biyu na fiya ɗaya ba yace a kawo kullun ya tofa ya mambace shi tutututu ya dufa ruwan baki shi ma'usirri ma'un nuri ma'ul barakat ma'ul tajalli ma'ul taraki ma'ul tadalli ma'ul tadani da ya tofa wannan ruwan bakin nashi a wannan kullun ya ce ina mata aka kira mata wato duk a haɗa fanda a haɗa muku aka shiga tuya kullun nan ana ɗiba an gaya maka kurin ana ɗiba amma saki ɗaya ne fa amma sai aka ce kowa ta samu masa kai wannan ta ɗiba wannan masakin ta ɗiba wannan masakin ta cika nata wannan ma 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 ta cika nata haka ake ta ɗiba wannan mastan yana nan bisa ana yi ba kuma ɗiba kullun gaba ɗaya aka ci waina mutane dubai yaƙin Handak ka kusan a Madina ne fa yaƙin Handak ka san yawan mutanen ƴan Madina ne gaba da fuke wajen ba wai an je wani gari ne ba a bayan garin Madina ne amma gaba ɗaya kowa ya ci ya ƙoshi rige-rige da wanda mu zai iya ciyarwa daga gare shi da wanda kuma zai iya sai an kawo tallafi manta ba irin wannan tarihin suna da yawa wata rana wani ya zo yi wajen salon ciyar sulayen sa taimaka min da abinci idan na ba abinci an mista a bashi alkama fiya mudu sittin a bashi alkama da ya koma gida yana ɗiba ana dafawa ana ci wata ran ma za a je yaƙi sai ya ɗiba ya sa a je a kai in za a yi yaƙi ana neman abinci sai ce matan shi a wannan ake aunawa sai a wajen buhu goma a ciki a auna wajen buhu goma kuma wannan mutu su ɗaya yana nan kuma bai raguwa bai ƙaruwa in wata laka a makwasa bai da abinci sai sa a bashi rabin buhu ne buhu ɗaya ne sai sa a bashi ran nan dai ya ga samu shekara cur bai awo zai tambayi matan shi to wace ni na ga fa'ina maki ba tun ba abu ba tun fa'ina shiru amma ga sai na bara tun fa'ina shiru na dake ga sai na bara wai na ga samu hatsi ne da muke ci abinci ko dai shi na ga na ina abinci ta ci ai alkama nan naka da kawo da shi mana ai fiye ke diba alkama yaushe shi wanda kace annabi ya baka to ai mutu sun yi ba na ai mutu sun dai ai mutu sun ne sai je auna a dauko mu gani sai auna daga daidai a mudu sun daidai biyar gobe bai ƙaru ba amma daga nan dai auna da hannun shi daga nan a ko ya fara ja har ya ƙare gaba ɗaya kaga da bi auna ba da har sai ya mutu yana ci tun da hannu ne na anzalama hannun halifan ma indakum ya fadu ma indallahi baki wata rana ba furera an zala ce akwai abinci kuwa ya ce ai ba ku sai sai dibi ne kwaya 11 ya ce kawo sunan ya diban saka dai sai hannu sun mai albarka ya ce kawo mafaki ana zuba ana kawo mafaki irin kata kwarewa na shine mafaki sai zuba a ciki da ya zuba sai aka rufa shi ana rufa sai shi dibi ne ya cika mafakin gaba daya ya cika sai an tsaya salama ce to shikenan dimi ce abinci zai diba dimi zai diba kowa ɗin gogoro inda zai iya cinyewa sauran ce jike da shi gida ya ce da na je da shi gida ni bai daidai abin mamaki in muna so mu ci abinci ne misali tuwon shinkafa in muka ci dabi nan a baki sai mu ji kuma yana ba mu garɗin tuwon shinkafa kuma na so shinkafa ne haka inda yi da muke so haka ya ce to dabi nan muke ci har ma an za a ji yaƙi na kan ba da gudunmuwa wajen buhu 20 buhu 30 an aunawa yana bayarwa ya ce shi ta ci a rayuwar shi har annabi ya fati shi yake ci har suna baka da biyu shi ma ya halifanci ya wafati shi yake ci har sai na amurda hada ya halifanci shi wajen 10 shi yake ci har sai na suna ne zo ina halifanci shi yake ci
yaran da aka ce na Usmanu ne sai aka haro aka haro shi ma aka ce shi sai haro ta bayan gida daga ruwa gudu in ji sai inda kai da wannan raguwan dafi nan ba gaji annabi Muhammad annabi Muhammad annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin wannan suna da yawa wata rana a jiya Abu Huraira annabi ya zo yace akwai abinci ko ace yunwa muke ji yunwa muke ji yano ita mata farko yano yana jin yunwa Abubakar bai gane ba Umar bai gane ba Usman bai gane ba sanan Abubakar ya gane ce zo da Muhammad sallallahu alaihi wasallam an ce Abubakar da ganin mutum da kai da yunwa yake ji sai kware ku an shi gida ce akwai abinci da ce ba abinci amma matan nan ta kawo hadiyar nono amma misali bai kama kofi daya ba bai kama kofi daya ba sai to a kawo da da fito da shi waje da zalama sai ba Abu Huraira yace nayi da nan yace shan yene sai ce wai mutanen falaci gaba daya in ba kowa ya sha kuma kowa da ya koshi a shi sannan zan kyale shi kuma akwai talakawa sufa yaron tun 113 ahlus sufat to amma ya za a yi ba kuma da mai ce zai yi ba ya so da shi Allah ce shan shi a gane shi ma ko fitan ba kamar yin dan amma ka nan ba sai na Abubakar yace sha Abubakar ya sha da kanshi ya ishe shi Umaru ya sha yace ya ishe shi haka Usman haka Ali haka duk safan nan gaba daya sai da kowa ya cika cikin shi a ce ƙara ya ƙara a ce ƙara ya ƙara kuma ruwan nonon na kofin nan yana nan daidai bai raguwa bai karuwa sai da daidai kowa ya koshi haka aka sa shi aka sa shi la wane ne bai samu shan nono ba aka ce kowa sha to wane ne yake neman ƙari wanda bai koshi ba kowa sai ya koshi ana an sa cikin to kai Abu Huraira sha bismillah yace ya sha yace kyam ina aka ci ƙara ya ƙara aka ci ƙara ya ƙara yace gaba ce ya rasu wallahi cikin na tuka wallahi cikin na tuka wallahi cikin na tuka dan Allah karba bismillah sha shine san nonon gaba daya kane da asa sirrin a tare da kai duk lokacin ka bukata za ka yi daga wata ne mutallafi an kawo sai an jira zuwan ma'ida daga sama eh wanne rugonin ta eh to ma bura dan sako da ba dan ka kudi dan ka na cikin ka dan ka na cikin ka kuma baka eh inda zabi ne ya zo a hannunka dan dan ne ba zai maka da abin da kake so a ko lokacin kake so ba ni jirgi haka nan annabi sallama irin suna da yawa an bona tarihin sai sun yi lokacin ma gaba daya akwai wani sahabi ana tashi sayyidina jirgi da sina bakar annabi ya ce mu je da sina bakar da suka je aka jira Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu ya ce na shi da abincin ne amma abincin daga Abu Ayyub ne gurin sai matan shi sai ko annabi aqalla abincin ko ne dan zalim da kafin sai wani fita ya mana yawa ai ka ce an gogo kuma ce ya ce kware kuwa da zai kira mu manyan maciya wanda an san sun shahara wajen cin abinci a kira mutum 20 aka kira mutum 20 aka ce gudu annabi yana gaitan walima suna ta manna dan suna jin yunwa suna ta manna suka ce Abdullahi na fitin sai ya ga yana babban sai wani tsaki ya kauta kai ya ce wani mu gana haka an ce kana kira mu wajen liyafa aka kira mana walima mun zo a yunwace mun zo a urance eh idan ga bincin misalin ku dace ne in ku ce yana karu wani babban shi dalla ba mu san wasan gali dalla Muhammad baka wasa dalla baka wasa wallah kamar abin shi dalla baka wasa yace ayi abin shi fake nan fa in ka cinye ta karu wani a tsaye ha babban shi haka yana haka a tsaye kidan nan zai kwashi da haka da saka ku ya kula a gare shi zai kwashi tun da ya sa a baki ya ci umu zai baki na jiwu kamar ina tuka zai ya cike baki zai yi haɗi lomar ɗaya nan ya ƙi haɗi ma duka dole sai dai ya zama wani furoji rigirigi haka aka yi mutane 20 gaba ɗaya suka ci suka ƙoshi kuma bisa na nan biyar gobe kuma bai ƙaru ba za su juya su bi babban na su kai gaskiya wannan mutumin da muna ganin wasa yake amma gaskiya annabin Allah ne
كفشاون أنا معلن باب إيه قرآتهم قتلنا مؤشرون وأن دكان أسام وجهت عليه تندان شيء باتشين تجار بسوقش روا كوي سكان شا كسان كمان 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 نامو كمان جاكا وداس كشا كوي أم أوكيني هو كان شا كوي ده banda kuma abinci rago kawai akan bakar shi rago kawai in yace abinci kawai yamma ina yankan rago yana kuma ina yankan rago yace ina ragon tas sai shawo ta ruwan jarka guda nan da abinci to sai buban yace a gaskiya ni ina ganin ni da dai ni da zan bi shi da imani da shi to cha da makai musu gaban mu kai ne jagoran da kake hana mu imani da shi suka da su ya suna ba mu zalunci ko ta ke ga musulunta tace ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu atafa ma annabi muhammadin annabi muhammadin annabi muhammadin annabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam sannan sai annabi ce to tunda ko ne maciya a nagarin nan kuma ko ku ta in wago ku zo karamu mutum 30 alhamdulillah da 20 ne ta karo 30 a karo 30 a karo 30 kuma sai goshi suka musulunta sai sai an zanci tuzu ma a karo 60 alhamdulillah a karo sai 60 irin wannan maciyan duka suka ci sai goshi suka musulunta ka ga 60 ga 30 sai ga 20 110 nan ne ce ta karo su aka ga dinga neman su ba samu ba ta samu talakan gari aka zo aka ci a goshi wanda zai sanin dai wato mutum 180 kuja bincin nan dan kari dan kari mun da shafin na fara na abinci su ma suna da yawa nemi littafin ashifa ko babban sharhin ta Nasimu Riyad ko sanin ta Aliyu Al-Qari ko karin bayanai nan wajen ba lokaci sai mu ci gaba insha Allah annabi Musa sallallahu alaihi wasallam mu'jizan shi na bakwai shine yayi addu'a akan jama'an shi aka musu abun na azaba daban-daban inda sunna warsana alaihim dufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatul fasalati yayi addu'a ga jama'an shi an musu ruwa ba yin cewa na kwana bakwai shine dufana banda na annabi nuhu wannan ruwan sama ne a misra bayan ki ha kwana bakwai dan akai ruwan fari na kwana bakwai akai ruwan kwarkwata na kwana bakwai ko akai ruwan dufana wal jarada ummala sana wadda fadi akai mai ruwan kwadi na kwana bakwai wadda ma akai ruwan jini na kwana bakwai sannan daga baya aka dauke to shi ma annabi mu yema kuran shawa adda ita Allah ka jarabe su da shekaru guda bakwai na fari kamar yadda ka jarabi jama'an annabi Yusuf alaihi salam kuma shi ma an yi haka shi wajen nasi ya matsa na ko sai mai sauki sai ya sallama sannan mujiga shi na takwas shi annabi Musa alaihi salam Allah ya ce mishi ya azumin kwana 30 ya zo bashi at-taura sai azumin kwana 30 din sai aswaki kamun ya je sai Allah ce akai Musa ya kai ka zo da wuri haka kuma me kake aswaki ya ta cewa bangiji wa ajiltu ilayka rabbi litarda ne sai ne wuri haka ya bangiji dan kai da ni Allah ce ah to kuma wa take aswaki ba saka kuma ka kai mun kwana 10 ne zama to kwana 40 kenan zama kwana 40 kenan kaga shi an bashi punishment mu ko namu yana kan kogon Hira yana ibada a to Jibril sai kai shi wahayi kuma sana da yamu ci an shi aka ce mishi wala sawfa yudika rabbuka fatarda wala sawfa yudika rabbuka fatarda da sanan Allah ubangijin ka zai baka duk abin da kake ce nan kai ce to kai ce to kai ce to a dinga baka ce to sai ka ce ya isa abasha ka annabi sun kwanta ya ce abasha ka na ko ne za a yi in bar masoyina a gidan wuta alakiyai nan annabi sallallahu alaihi wasallam mu dace na tara ran da kai da shi gidan Fir'auna yana tsin manje godin nan a cikin akwati ana budewa da nan za ka yi shi sai Allah ce wa alqaitu alaka mahabbatan minni sai na je ko yanka a cikin gidan Fir'auna da mutanen gidan shi gaba daya Allah ne ya san soyayya a wajen mutanen gidan Fir'auna gaba daya
ci wax na ko falati qulum kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah allah ci gayama du dunya rasulullah me sanya samsan allah me sanya samsan da allah ci toye bi kai rasulullah me ne man yadda allah na har abada toye kan manzan allah me ne man yadda allah na har abada wanda ba yayin cewa ba ci baya ba kasa ba tawaya ya kawo manzon Allah ya kawo annabi Muhammadu annabi Muhammadu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kama shi da ya koyi da shi wajen ibadu da yawan soyayya da yawan salati da yawan yabo in ba kada basiran yin yabo karanta yaban masu yaban da suke ko ka sake ta ji sannan ma taba shi na goma shi annabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam ran da aikon shi ya ga Allah ai wai ta ciyan nan da yace matan da yace matan shi yace ku zo nan inni ana sinaran ko na hango haske barinje ila na samu bakin wuta dan ki ji dami da yace sai aje asiga bakin ashe abun ba ita ciyan ne ba ashe zatin Allah ne daga naka ai kun shi kaga nan annabi Musa alaihi salam Allah ya mishi baiwa ya ga zatin Allah a lokacin da bai zata ba da kuma girma ta zo annabta ta zo hankali ya zo komai ya cika daga baya kuma sai ku tanne ƙara dawa ce zuciyar shi yace rabbi arani anzur ilaika Allah mu nan zatin ka in ganka Allah ce na ya Musa lan tarani ba har abada ba ganni ba walakin anzur al-jabal ban su kar makano ko ka tarani dubadu da kalwata dukan duzina in har ya tabbata to ka ganni ba kaga ana wazo an ce ba zai yi mishi ba da tun da mishi da falala amma da wani ya kace ba za ka ce ba zai yi ba ko to muku a cikin muku annabi annabi sallama shi kanshi in ka lura yana bacci dakin sai da ummu hani bacci shi na huta dakin sai da ummu hani aka tashi shi aka ce Allah ya shirya yau musamman an sa mala'iku su buɗe sammai gaba daya su buɗe aljanna ta gaba daya Allah ya shirya so yau ki so ya gana da kai yana gayyatar ka ya baka invitation ga part na shiga fadan Allah haka nan aka bashi baraka ga Jibrilu ga Mika'ilu ga Isra'ilu ga zai suna mishi zaki shigo shugaban namu sai haske kawai yake sai tafiya yake sai ce ta hijabai yake sai ce ta hujubai sai ce ta falakai kawai tarahu imaman wan nabiuna halfahu sai da ji hafa da Allah yaga Allah iyana go it's up to maruna hu ala ma yara ana ce ko ka tayar shi akan abin da ya gani ma zagal basaru wa ma daga idan shi bai karkata ba bai kuma dagawa ba da yake iyaka ba gaus barhamina ta cikin diwani ra'a rabbahu haqqan bi aynin wa suratin wa kullu siwa hadha wara'i annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shi mata mashi daban ne shi yayi in mu musulmai sai mun ga lahira za mu shiga aljanna can ne za mu ga shi jumma'a to mu amana haka an ce sai mun ga aljanna za mu to shi ma sai mu shaka shi ma rigere shi ba ma mutu kenan to ba ma shi ba shehu abdul qadir jilani zalanu an ga rubuta abin da yake dake ce mata al-buyu datu rabbaniyati na irin bayanan da yayi lokacin da ke gana da Allah irin matsayin da ya samu da mataban da ya samu da fiyar da masu da suke tsakanin shi da Allah buyu datu rabbaniyati littafin shehu abdul jilani radhiyallahu kana meta ana samun ta an baka samu kasuwa ba na Zaria za ka samu a Kano an baka samu muna da shi insha Allah ba ma shi ba muridin shi na san karshe shehu Usman dan Fodio radhiyallahu yayi littafi da kan shi rubuta sunanta walan ma balagatu yake bayani irin bayanin da Allah ya mishi yake cewa lokaci Allah ya mishi tazaba ya turje shi daga nan an kashi har can fadan Allah ya ga shugabanmu sai da sakalai annabi sallama ya ga annabi sallama da annabi yusuf da shi ga da jilani da anhu arat an da shi ro na qul huwallahu da rijan al-chabana la ilaha illa allah
amma da la ilaha illallah an bashi kaza an bashi kaza an bashi kaza littafi ne guda sunanta wallan ma falagat ana samun ta yanzu a Zaria kasuwar Zaria ko Sokoto ko Kano da ana samu wallan ma falagat irin bai wanda ya samu zuwa shi fadin Allah to kuma babun mamaki bane ai bamba ashi babun mamaki bane din an ba wani wali a cikin ummat manzalama irin wannan baiwa shehu in ka duba mu jarba ta tarebi Imam Tirmidhi al-Hakim ya ce a bacci na ga Allah so 101 Tirmidhi al-Hakim mai littafin na hadisi yace na ga Allah a bacci so 101 na kudurin san Allah ba da an ga shi na 100 zan tambaye shi ban addar za ake cika da imani mace Allah ta in na ga shi wannan 100 zan tambaye shi ban addan dan ana biya wa za su da imani kuma daga shi 100 na kuma na tambaye shi yace ka biya ya hayyu ya qayyum biram ta afta jisu ya hayyu ya qayyum rafika su jifu kullun kafa 41 shi ma shehu wannan tarbiyyar jinan ko to jima shi ma imam abu hanifa radallahu anhu sai na farki na ga Allah so dubu manya mujarraba ta tarbi ga duba su duba bayanan nan gaba daya mujarraba ta tarbi al kabir ba fajir ba babban to wannan dubbai wane Allah ya musu in dai mu tamfara da mu jira da ne zamu gani to su kuma su manya ne ta su gina duniya ba wani matsala bane su amma kace za su an su da san jira gaba da da ka wasu da namu kuma akwai mutum amma to ai kuma za bar aikin kenan in dai kuma ya gana da zamu daya sai san jira lahira sannan rijiriji ba mu bace kenan ka zara ba ka dishi fara shiga Abuja gani kaza Abuja ka saka fuka shi fara shiga sai manya maku zanta ko ba kowa ba to kamar sai duniya kamar lahira gidan manya sai manya amma kan shi kuma fatan fara da ha ya zo ran gadi garo sai ka je ka sai shi ba sai ga shakowar da bulala da yan sanda da jami'an tsaro da sojoji sai ka dage sanda kace wallahi na hango shi akan duro eh zaka ga shi akan duro ina lacca zan shi gaban kasa ba ya zo garin ku eh yiriji to shi kenan sai mu tsallaka ga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam mu je gidan shugaban mu a cikin annabawa gidan Annabi Allah Annabi Yusha alaihi wasallam Annabi Yusha yaro ne halifa ne na Annabi Musa alaihi wasallam lokacin da aka aike shi ya je ya yaki kattin kafiran nan wanda da Yahuda suka ce su ba su je ba Musa izhab anta wa rabbuka inna hahuna izhab anta rabbuka fakatina inna hahuna qa'idun kai Musa wannan mutane gaskiya da tini ba za mu je ba kai ka je da kai da ubangijin naka ku yaƙi da su ku je ku yaƙe su muna nan a zaune dan gari anan ku suka zama din kuwa wannan shekara 40 anan wajen shekara jiri Allah ya yi sun ja musu daga nan aka daɗi mawa sun kasa zuwa sun kasa barin dajin a takaice to shi daga baya annabi shi ce shi je ya yi wannan kafara da ya je yana shirin yana gabda ya ƙara kasa gaba daya ko sarata ko ta fada sai ran tana shirin fadawa kuma ya tabbatar ran ta fada su kuma garin su ne sun san kan garin su za su iya mishi za su kawo mishi matsala tun da garin su ne shi go bako ne ya ce ubangiji ina roƙon ki ya ubangiji a ƙara min awa daya ƙara min awa daya kar ranan ta fada a ƙara min awa daya ubangiji Allah ya ƙara shi awa dayan kuwa ya ki kafarai ya gama da to an ƙara min annabi shi awa daya ko mu ko annabi musa sallama wata rana ya dawo sai shi na masallaci idan ya sai ka sai na Ali sallama sai ka sai na Ali sai kwanta shi annabi sallama amma sai ta da kanshi da kafafuwan sai na Ali wani sun da shi an sallama ya ga sallar asar a shi Ali shi kuma shi ma kada da sallar asar ba ya zo ne sai kuma ga annabi annabi ya kwanta ya da kai da kafafuwan sai na Ali wa sallam haka nan dai a cikin har magariba sai aka kira sallar Allah sallam magariba annabi ya miƙe sai ga sallar Ali mun sallar ta ali sallallahu alaihi wasallam kuma kai ai ya sallallahu alaihi wasallam ba ai ban sallallahu alaihi wasallam kai lasar ba eh sai sallallahu alaihi wasallam kirana da ta fada ki kirana dawo daidai lokacin sallallahu alaihi wasallam karfe 4 kirana dawo
dole sai a tafi hudu domin Aliyu kani na bai sallan na fara kala'i ba kani na Aliyu ba zai sallan asar kala'i ba ranan ta dawo dai sallan asar dai karfe hudu sai Aliyu ya sallan asar din shi ya sallama sai to koma to kuma goma aka tada magariba ko rigiri wannan kenan kin bar gida annabi Yusuf alaihi salatu wassalam tunda lokacin ya tafi mu je gida annabi Allah annabi Dawud alaihi salatu wassalam annabi Dawud a cikin mujizan Allah ya bashi an bashi dadin murya in yana karatu har tsuntsaye suna koyda karatu shi to shi ma annabi mu an bashi dadin murya da yannan nan kai ga annabi Dawud alaihi salatu wassalam mushi annabi shi ma ka sani ai in zai zai wuce ba tsaye ba ita tuwa ku ci assalamu alaikum ya rasulullah duwa ku ci assalamu alaikum ya rasulullah kuma an in baka mata ba tun a gar halin tadiya annabi yayi magana da zaki ka manta ji san ya warkar da akuya ko yi magana da kuma yi magana da giwa yi magana dabbun zibun waka zalatin yi magana da damo yi magana da barewa ko yi magana da kura ga zaki ranar fito makata sun tabaru sun mishi inuwa suna sallama lusa fa rana sun tabaru suka zo suna rawan haka guda ɗaya fa tsaya tsakiya babbansu uku suka kewaye ta kuma bakwai suka kewaye su shaɗu suka kewaye su haka kuma suka ba da tanki suka ba da inuwa suka ba da lema ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam annabi Dawud alaihi wasallam a zamanin shi kafare sun biye shi sai je ibu yana kogon dutse sai girgizo ya zama shi saƙa suka zo bufgan shi ba shi ma annabi mu da ya hijira ya bar makka sai je madina shi ma ya hau dutsen jabal sawr ya boya a garin sawr shi da sanabar da bigan zalan hu ko shi ma again hijiran ya zo ya saka ga kuciya namiji da namace tantabara ke kaga abin da ka ba annabi Dawud an ba annabi mu sannan annabi Dawud alaihi salatu wasalam an hore mishi du'a an hore mishi karfe yana sarrafa karfe kamar yadda magini yake sarrafa kwababbiyan kasa dan gari haka shi ma annabin mu in yana tafiya a kan rairayi ba ha ganin kafafuwan shi amma ya taka dutse sai ga dutsen ya lotsa kuma bugu da ƙari in ka duba wannan zamanin shi kuma an hore ba ma musulman ba ba ma alarmomi ko shehunnai ba kafiran zamanin ma an hore su suke narka ƙarafa a narkar da su ai kekuna ai mashina cikin ɗinki cikin singa rufunan ponis cinko ai motoci ai jiragen ruwa ai jiragen sama ai jiragen ƙasa ai abubuwa iri-iri daban ana narka to kafiran al'umman ma an ba su balle shugaban al'umman annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam mu ran yakin Uhud kafin sun biyo shi ko sai ya samu dukkan ce kadin bude mu gani buda mu gani buda mu gani ga ko ya bude kur haka annabi shiga ciki kuma har yanzu kan nan ana zo ana ziyara wannan mai maganan ma ya je alhamdulillah duk ko ya bude kai annabi shiga ciki wallahi wallahi har yanzu dan bai rufe ba har yanzu bai hade ba na je na gani kuma na jawo sun je sun gani za ka kawo ka je ka shiga an ka shiga wajen nan in dai ka shiga to kuma har abada in dai halitta ne ba mu ganin bayan ka a duk an hudu ne amma ta can bayan akwai ni fa dukan amma in Allah ya samu tare alhamdulillah mu je ba ka tambayi yan tafi ko nawa ne ba tsada kai ka wajen ana zuwa kokari ga hawa kuma wajen nan har yanzu bai bude ba tambayi yan tafi kwararru irin tsarin nan zaka samu kaka da mu kodan su zama ka tsada inda da shi ka biya ka je dafi ne na karshe wajen dutsen Uhud dutsen Uhud dutsen Uhud yana nan wajen amma bayan waje mashahuri ne na kin ziyara ba
can baya yake girgi nake da ziyara a makabarta ne to can baya ne sai ka hawo mutum nan musamman na su zagaya da ala kai mu insha Allah daga annabi Dawud alaihi salam sai ga gidan annabi Allah annabi Sulaiman alaihi salam annabi Sulaiman an ba shi iska ko yana hawanta yanda yake so mu ma an ba annabin iska yana hawa yanda yake so ba ma shi ba mu al'umman na ƙarshen zamanin ba ma mu musulmai ba ba alarmi ba an hore ma kafir suna kira mu na tsirakin sama tsirakin sama su kirawa mu hawo mu inda muke so shi da shi kwara ɗaya ne da Allah yanzu ya fara binyewan jiragen sama a duniya guda ɗaya ta ɗi mutum 500 da kayansu da abincin da za su ci an ba mu wannan kuma na salam an ba shi kuma an ba shi ɗayil arzi ba ma shi ba wali ya zama shi ma an ba shi ɗayil arzi taki ɗaya biyu uku je ƙasan da suke su komin nisanta komin nisanta to amma ba asibin bar haya daman dauko gidan Bilqisu a kasan Yaman ballantana kuma shugaban mu gaba daya dan an ban dai lar sai mene wani mamaki za ka yi a asibin bar haya ko Muritan Suleiman ya dauko gado akan sakon daya daga inda yake daga Yaman zuwa kasan Sham an dauko gado an gode shi daga Sham zuwa Yaman sun suna Sham aka dauko gado da kasan Yaman aka zo da shi rigirigi a sakon daya an ba a ba ma Sulaimanin ba ba Dawud ba Musa ba Isa ba ya kuma annabi Muhammad wannan makamai na waliyai masu tsayin arziki an yi su da yawa hatta nan kusa an yi wasu da yawa iyaka dai don ba lokaci ne mallaka kawo sunaye ɗaya bayan ɗaya sai a tara wani lokaci insha Allah annabi Nabi Sulaiman alaihi salam an ba shi banda iska an hore shi aljannu ko yana sarrafa fa yanda yake so to ya sarrafa fa yanda yake so kuma namu ba kawo sura kusan da guda ba mun sunanta kutul jinni kutul jinni a karatun mu na baya a wani daji da zai zuwa Sham wani katan tishiyin aljini bai zo ba Hamad bin Al-Hin Hamad bin Al-Hin kuma da annabi aka aiko shi ya zo wadin na halina sallah sharushin bai zo ba aljini nasibina aljini sharushin aljini barushin da damushin da damushin a kafa lashi motion da motion da kamushin da akamushin amma annabi ma har yanzu aljannin akwai musulmai da yawa a cikin su shugaban musulmai na aljannin duniya gaba daya shine wane ana ga muku sunan su ba yanzu ba shugaban su Ash-Sheikh Al-Haji wane mene shugaba na lakakawi da Allah shine shugaba shine shugaban aljannu na duniya gaba daya Ash-Sheikh Al-Haji Muhammad Al-Qaqawi Ash-Sheikh Al-Haji Muhammad Al-Qaqawi sai kuma malamin malamai na aljannu duniya gaba daya shine Ash-Sheikh Al-Haji Ayail Ash-Sheikh Al-Haji Ayail sai kuma Justin Al-Qalin Al-Qalin na aljannu shine Justin Shamharush Al-Qali kaka shi dafin da aka ba nasu alaihi salam mu an ba annabi mu dafin da aka ba nasu an ba namu kuma namu an ba shi abinda ba a ba nasu ba a takaice annabi Allah alaihi salam an ba shi mulki na wannan duniya gaba daya tsawon wata 500 annabi Zulkarnain an ba shi mulki tsawon wata 500 shine kada su wata 1000 kenan da shi muka sallah a daren lati kadari ko muka yi zikiri kuma ya bada lati kadari hayrin min alf shahr ba mu ladan ibadan nan wata dubu gaba da fiye ma da wata dubu 500 na Annabi Sulaiman 500 wata 500 Annabi Sulaiman wata 500 kuma na annabi wane Zulkarnain wata dubu shine shekara 83 da wata 4 shine shekara 83 da wata 4 wata 500 zai shekara 40 kenan da dan wani abu to mu idan muka yi musulunci mu idan muka yi musulunci
aka ce za a ba mu aljanna a san me za mu samu Allah ce wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira aka ce ka duba sharhi iziya dan ko fashi da adawi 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 saka duba adawi ita shi iziya ita ko shi kuma zarkani zarkani to shine sharhin adawi ita ma adawi adawi shi iziya shi ne ma'ana kenan sharhin sharhin iziya duba shafi na nawa wan daya zo gani zo gani yake famu mun alwalaran sallah an duba Sulaiman mulki ko wata nawa 500 da ma zaka zo gani ke ma mala dun dan mu dan mu da litafan nan haka mu tsadu karanto gani Ibn Abbas radiyallahu anhu zo shur al istinja'u Abdullah ibn Abbas an sharanta mana yin tsarki me to bace mu li wada'i al hurul ayn dan ta kan hurul ayn to kuzu na baka na tsarki na alwala mata aljanna guda 70 mata aljanna guda 70 shine tukutun tsarki kenan tsarki in ka dake tsarki kiko zan sallama eh ka duba zarkani sharhin adawi adawi sharhin iziya kenan nan gaba daya ta kace nan ne gaban iziya nan adawi nan zarkani ta ta kace me yace maka shirin isin jako lodan hurul ayni wa kada laidaini shi kuma wanke hannaye da muke zamu alwala lulkun zuwa ku lil akali min ma'idil jannati to ko tsaba mu shine diban girkin ma'idil aljanna hannu dan diban girki wanke hannu dan diban girki na alwala nan zaka yi din nan kaga tsarki kawai kana da mata 70 kuma yawa wajen nuku wadannan dogon nan kan kuma baki sakamakon da ya maka da shi diban girki aljanna duk lokaci kawai za ka maka abinci akalla ma'ida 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 akalla kala 70 abinci ba gama ba duba gani daga yake ne to kufa sai menene wal mamarsu likalami rabbil alamin shi muka kuran baki duk da za ka baka shi shine zaka je fada Allah ga Allah kuma ku yi magana da shi li kalami rabbil alamin zaka je da Allah ubangiji da alkai gaba daya shine tukuje kuskuren baki an alwallan to an ga wannan ko sai mene wani sai shaqu li shammi ra'atil jannati ismi shi ko shaqarwar kake yi tukuje za baka zaka ji kanshin aljanna tun kamun ka je wajen ta tafin shi ka 500 shi ko fiya cewa za a hana ka jin warin aljanna warin wuta ta cewa za a hana ka za a hana ka jin warin wuta za a kiyaye ka jin warin wuta ba ka ji ba akwai duniya ko warin tusa ba dadi Allah kiyaye mu sai menene maka sai wajehi lin nazari ila wajhi Allah al-karim shi kuma jawab ka duk da za a baka shi shine Allah azza jalla zai azurta ka da zuwa fada Allah kaga Allah wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira wa kada le deni el mufakai ne shi mota na zuwa murafakai to kada baka lusuwari in mata ne dan sa munduwa munduwa maza ko sa abun hannu da zuwa sannan kuma hannun dama za baka takarda ta hannun ta hannun dama hana ku jiguma za a kiyaye ka ba baka takarda ka tanin hagu ba sai menene kuma to ra'si li taj wal ikhlil shi kuma shaban kai za a baka taj wato kambi na mulki wal ikhlil da kuma wani kambi na masarauta akwai kwalkwali talakawa da kuma kwalkwali na masarauta shi kuma duk za a ba gaba daya a gidan aljanna shine tukucin da baka na shafan kai mutsu zinaini shi kuma shafan kafafuwa a shafan kunnuwa lisma'i kalamin rabbil alamin za a saka jin zancan ubangijin talakai
haka ku gurin baki kai magana da shi kuma kunni ka jiran san shi idan kuma waje kuma ka gani shi sai mene ku ga lalle dilain ku ga babu kuma lil mashi fil jannati din tafiya zuwa gidan aljanna one thirty one don ga samu wannan aka baka aljanna mai dawama da kuma da kuma Sulaiman mai dawama na utami kadan wanne fa ne wai da ra'ayta tamma ra'ayta na iman wa mulkan kabira wai da ra'ayta tamma aliyahum siyabu sundusun sundurun wa istabara yiriji al wallahi nan fa ba je kan sallah ba al musalli yunaji rabbahu ya ce baka a cikin sallah inna fada san kan ka yidi mauce ka furgi sai sai azur litafi yan ga maka dan ba mu kitabun ras ujiri ka ji na alwala ne kai kurin dalla ko alwala sai me ya rasa hasab da ganin zatin Allah gaji da shi ga magana da shi da magana magana alwala tukuna ba dai kan sallah ba ba dai kan zikiri ba kan salati duk ba je ba alwala na tsaya maka to anan wajen da baka mulki Sulaiman cika 40 kafar duniya da lahira kuma baka wancan har abada ne kaza ba eh wanne kaza ba kai wanne kaza ba to wajen yin shiru sai jirji ana Musa a gidan Annabi Sulaiman alayhi salam mu ta kafa daga nan mu je mu yada zango gidan Annabi Allah gidan Annabi Haya Annabi Haya alayhi salam Allah ya tuna Qur'ani cewa atainahul hukuma sabiya mun bashi annabta ina yar dan shekara biyu lalle haka yake to mu kuma namu fa yace kuntu nabiyyan mursalan arifan bin nubuwati wa risalati wa adam bainal ma'i wa din la adama wala al ma'a wala dina wala al arsha wala al jannata wala al arsha wala al kursiyya wala al lawha wala al qalama wala al jannata wala al nar wala al samawati sab'in wala al ardina sab'in wala al zulumat wala al nur wala ya haya ba aiko shi ba sai da shigar su kai shigara dubbai idan na sana ka aiko shi ya dan shigara biyu mu ko namu tun ba halittun ba samai ba kasai ba adam ba hawa ba ruwan ba kasa balle adam da hawa samu ba samai ba kasai ba aljanna ba wuta ba alqalami ba lahul mahfuz ba arshi ba alkursi ba halki ba duhu ba sarari ba sako sai take sama babu yace ba ta wannan kenan again annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya mishi wani baiwa an ce wa kana sayyidan wa hasura shi shugaba ne amma bai taba aure ba shugaba ne sai amma wa hasura bai taba aure ba hai hai zahira bai taba kunta da mata ba bai taba aure ba mu ko namu fa matan shi 11 eh matan shi 11 ka san su dai ba san lissafo ba ka san su dai ko wannan bai matan bane ma sai a lahira za ba shi hurudi mu kuma namu matan 11 ba maganan mare mata ba wancan ma da muka fito gidan shi mai mata ba mai girma mai daraja wannan shi mijin Barkisu mai gatan zinari eh annabi Sulaiman ko me mulki ba matan shi sai ba Balkis mai gadan zinare mu kuma namu sai da Aisha mai annabi Muhammad sai da Hadija mai annabi sallama na Hadija na Muhammad na Hadija na Hadija na Muhammad me matan ma sai da Balkisu to sai da Hadija tana gaban Balkisu gaban ma ba ma hadi
jo balle kuma da mabi auren ba kuma sai dan waha sura yace mu nabiyyan minas salihin da manan fa namu nabiyyan kuma afdalul anbiya'i mursalin afdalul mursalina khatimun nabiyina wa imamul mursalina annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam rigi kuma nabi hayya alsalam yana da wani karama yana jira wata tur yana azumi yana jira tur yana azumi mu wa anam al umma akan samu masazi min rajab sha'ban ramadan ba ma waliye ba musulmai ordinary azumin rajab sha'ban ramadan go ne kace an yabe shi annabi musulmi yana jira azumin wata guda to mun ba ka samu amma wa ma san azumin wata uku rigi ya kuma waliyan amma annabi ne musulmi ne dan muka sai dai na kasa annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam sai mu tafi gidan annabi allah na karshe a wajen aikowa daga cikin annabi jannan shine annabi isa alaihi salatu wassalam allah faɗa qur'ani ko sunan sallam allah yace sujud al imrana yace annabi isa wa rasulan ila bani isra'ila yace inni qarji tukun bi ayatin min rabbikum inni ahaluqu lakum min ad-din ka atdair fa am fahti fa yuqdaran bi idnillah wa ubrul akmaha wal abrasa wa hiya mauta bi idnillah wa nabiyukum bima taquluna wa tahiruna fi buyutikum ko sura al imrana aya na 49 a takeice yace ni dan alhamdulillah ina kwaba kasa in jara shi kamar dudu sai tashi fiyar yace zo ta ce barka fiyar dan fere bet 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 kilometer da sai fadi muko na mu ga jiragen sama nan sai tafi ila masha Allah kuma da lafiya a ta wa lafiya sannan annabi isa alaihi salam yana warkar da makafi yana warkar da kutare shi ma annabin mu in ba manta ba tun a wajen garin halimatu sa'diya a ran da za a dawo shi makka wajen iyayen shi an tara marasa lafiya shi ba ma cewa yake a kawo rabu na gurago su kai wani tashi wani tashi wani tashi wani tashi a ranar ya warkar da gurago a ranar ya warkar da kutare a ranar ya warkar da makafi ya dan shekara hudu dan shekara hudu dan shekara hudu ba karantaya ba komai dan shekara hudu kuma kaka manta da makawan da ya zo wajen sallama yace ya rasulullahi inna jama'a da jama'a suna kallon suna jin daɗi ne kuma ganka ba annabi sai ka yi haƙuri ka tashi haƙa lahira ka samu aljanna yace ya rasulullahi na aljanna kuma na ganka na soka na bika kuma ana ai sun so ka ne sun bika kuma annabi sun ganka kuma sun ma su ganka ni ma taimake ni ai mun lawo ne a taimake ni annabi sai kawai to daga can duka rawa kana fila raka biyu in ka lola ka tsaya can ka ce Allah na roƙe ka ina tausali da kai dan alfarman shugabanmu annabinmu annabi Muhammad sallama Allah ka bude mu idanuwa na yana faɗa haka kuwa sai ga duk pal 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 kaga tausali kawai ba ma ce gaba ne tausali kawai Allah dan annabi sallama Allah bude mu idanuwa take da shi bude take da shi bude irin wayannan suna da yawa yusan mai albarda ko imam al-busairi mai hannun da aka ce aikin kace mutukin ka ya ba ka kuma ka bashi hannun ko ta ya bashi kuwa sai da hannun ta ko mal dogon tarihi mun kisanta a karatun albarda da muka yi sannan annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen yakin Uhud an zo da sayyidina Qatada idan shi ya fita ya su mai dan wahala annabi sai a zo da shi a dauko idan yace bismillah ya manna a cikin idan yana mannawa kawai da mannawa da mannewa da mannewa da warkewa da warkewa da miƙewa da miƙewa da danna haka nan an zo da wani sahabi hannun shi ya kare gaba daya an sare hannun
annabi ya haka ya kawo ya samu gundun ya haka ya manna wallahi wallahi yana mannawa da mannawa da mannewa da mannewa da warkewa da warkewa da miƙewa da miƙewa da danna to yako wa dan kafire kawai ya bi sa ka fara fafatawa magani haka wani sahabi abu jahil ya tare shi kafa ka tare ya sa da gaba dai zo ta kasa aka san an ko wajen salama an biri ya samu kafa yace hauko kan maka sako kan doki kan maka sako an fasar da gaba dai haka kurba tana kasa yace kan maka sako an ko ya manna wallahi da mannawa da mannewa da mannewa da warkewa da warkewa da miƙewa da miƙewa da danna ka ji dabibul wara wai na kifashin suna cikin littafin ashifa ko na zimar ya shafin ashifan ko alkali ko alilu kari shafin ashifan haka wani ya zo an kala shi ka fada ta kare gaba daya an yi sa hannun shafi da shafewa da warkewa wani wuyan shi ya kare gaba daya ya kare ko yayin anabin mutuwa kawai wani ko ta dago ya dago kan ko haka ya sai ta ko ya shafa wuyan ya miƙe take wani an sa wuka takobi an kai ta cikin gaba daya ya bude hanji sun furfato da kayan ciki lufsa hannu aka mai da kayan ciki ya sa hannu ya shafa da shafawa da warkewa wallahi wallahi wani sahabi wuta talge to irin shan jeddi bisharu wuta hannun ya tarbe gaba daya annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa yana shafa gaba daya warke kuma har part kuma ne take irin nata annabi sallama wajen rayu matattu kuma wata tsohuwa mata ɗanta ya rasu ko shi ke ga wajen yake jin karatu amma aka ce ya rasu tana ta kuka annabi zai aka yi ma yaron wanka za a yi sallah ta ce ya rasulullahi wannan yaron shi ke taimaka mun shi ke zuwa wajen yake jin karatu in ya dawo ya gaya mun gashi yanzu ya mutu ta ce me ke so ta ce ni ya rasulullahi zai yi ni duk da ya tashi a fasa mutuwa annabi sai ga yaro tashi a fasa mutuwa don annabi isa ya warkar da makafi mu ma namu ya warkar da makafi don annabi isa ya rayu matattu mu ma namu ya rayu matattu idan tariya suna da yawa sai riba lokaci ne annabi musa annabi isa alayhi salam ran da aka haife shi yayi magana yace qala inni abdullahi atani alkitaba wa jalani nabiyako dan min barakan aina ma kuntu wa annabi zatu zakatu ma dum tahayya wa barram jalani fi zuwa kashin ayoyin dai yayi bayani ran da aka haife shi mu ko namu fa duba kisan haihuwar shi dan yana ciki watan farko wani mubai'a annabi adam alayhi salam yayi mubai'a wata nabi fa annabi shisu yayi mubai'a wata na uku fa annabi idris yayi mubai'a wata na hudu fa annabi nuhu yayi mubai'a wata na biyar fa annabi hud yayi mubai'a wata na shida fa annabi ibrahim na bakwai annabi isma'il takwas annabi musa tar annabi san da kanshi yana cikin shi mubai'a da wanda annabawa manya suke cikin shi baya tun yana ciki da wanda sai da duna sannan ya magana wace gaban wani annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam sannan annabi isa alayhi salatu wassalam ya gaya ma mutanen shi cewa ina ba ku labarin wa nabiukum bima takuluna wa tadhiruna fi buyutikum ina ba ku labarin abincin da kuke ci daban da kuke buga a gidanku nika ba ku labarai sannan na san gaiba Allah sanar da ni kai ashe anan masu cewa annabi san gaiba ba sun suna bayan annabi kenan sun karanta alqurani tunda Allah ya ce annabi isa ya ce mutane ina ba ku labaran gaibu abinda ku yi kudu a gida ina gaya muku to shi annabi isa Allah ce yana ba ku labaran gaibu Allah ya ce isa san gaibu amma ku kuce annabi san gaibu ba kuma annabi na rabu labarin ne baka ba ya an gaibu ne ya baka labarin duk abinda bai tun farko tun kamun yazo duniya misali ya baka labarin tun kan annabi adam halittar shi kisan adam kisan hawa kisan annabi fa attaura injira insi annabi ne baka labarin su haka zo kai shi ya baka labarin abinda za a yi gaba nan gaba za a yi cikiri kaza nan gaba can karshe annabi isa zai zo can karshe dujjal zai zo can karshe mahdi zai zo can karshe na ka tsali za ta zo za ta shi kiyama amma kiyaman ga yana za a tambayin kabari ga wane ne ga wuta ga aljanna ga sarɗi ga hisabi ga zuwa fadan Allah to labarin gobe ne fa wannan kuma ana mana labarin gobe ana shi ba labarin har gaban tashin kiyama ma
me kuma gaibin kuma ya baka labarin Allah ko da don abu da kuka wai shi gaibu ne to ya kai Allah ne to annabi ya san Allah kuma ya ga Allah gaba daya kuma wannan labarin ne ba ya rubuta ba ta bayar zai ya ce gaba za a tashi hankali za a fita da kice ko sabanin addini yace Yahudawa suka kashi kaza ko musulmai kashi kaza musulmai kashi kaza me bi faru ba ciki tsadan abinci me faru ba eh to duk abin da ya fada sun faru wasu an gani wasu sai gaba za a gani irin su Nabi Salihu irin su Dajjal ko irin su Isa dawa Nabi Isa irin su Mahdi da sauransu ana satin mun samu sati ku gina insha Allah sirrin garzula ne ko a filin maulidi mutarin mai muke yi ba bayan annabi ba eh mai ake filin maulidi ba bayan annabi ba to wannan zama da kuke sati uku mun yi ne akan bayanin nan sallama da niyyar maulidi nan sallama ko da niyyar goren sallah to goren sallah to amma ku sani ba iyakacin bayanan annabi kenan ba ba iyakacin bayanan mujizan annabi kenan ba suna da mujizan shi sun je na ga muku ita kadai wannan littafin a tsakanin gubara a ciki akwai mujiza daya bayan daya guda 1200 daidai ita kadai 1200 ita kadai kuma duk wannan zaman da muke dinin gaba daya na wannan kwanakin mu amfani ne da wannan littafin kamalul fahi wa surur a wajen haihuwa sai wannan littafin babban al anwaru wa misbah surur wal afkar da su muke amfani sai ko jiya da yau hadasul kubara da su muke amfani kaga har yanzu ba ga cikin littafin ashfa din dun ba balle mu nemo sharhohin ta ba mu shiga ba eh kuma suna na ciki ba ba su bane ba ne wannan waje ba suna nan ne tantuni dari da Nasimul Riyad da kuma don bayanai a sharhin wannan ba shi a cikin matanin dan amfani sharhi kenan yau ka ban kawo muku bayanin yanzu ya bayan zan bukan alola ka dan ba dan ban farala farala alola ne yau ba farala alola ka wannan bayanin to misali ya samu wannan bayanin a cikin iziya matanin haka haka sharhi take kana sai to akwai bayanin da aka samu a sharhi ba shi a matanin amfanin sharhi kenan dubu shida dubu shida dalailun nubuwwati a fil haqqi shakkun ba da dalalatin to wannan hasaisin a can ya dibo a dalailun nubuwwati me wannan shine imamul baihaqi imamul baihaqi shi yayi ta me hadisin nan to shi yayi ta mutuwa wannan dubu shida ne kuma duba ta an fi shekara shi ne duba ta جامع الآثار في مولد النبي المختار غبادين سنه هنا مولد مولد هاي هو النبي ده بكا سفلي شدا كان هاي هو النبي ده بكا جمع سوسي تكون النبي باتك سيوا تزونا تي سفل دغاتا ايتا غدا دبون موجزات الرسول موجزات الرسول موجزات الرسول تتفلي دين اما تا موجزات دبوني ا تجي داك الف الف موجزات من موجزات الرسول غدا دبوني اكو نا دايا نبي دان دفتا تو دل الصاف كاري موجزات نا دايا نبي لو غدو اكو تكي تفيا بفتا انا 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 حجي في شي ما غبا دكان بنا كان فلان صلاه النبي صلاتي غورن فلان صلاه غوتو غوتنتا bayani kan salati ne gaba ɗaya kullum fa'idojin salati a sararin salati sufuli gaba ɗaya a kan salati ne kullum falalan salati fa'idojin salati a sararin salati a madina samuta madina amma na fara jin sunanta a bakin shi marasan da tun muna yara shi ma ya suna a madina same ta dai zaka ji ni ma iko Allah ni ma ba sanna samu wata a Madina alqaul albadi da ta Allah Allah habibi shafi
in an samu dama sai a neme su amma daga sai da wuya sama a Najeriya da wuya amma ana saka je Madina ko wanda ka zai je ka bai sako amma musamman ne kai kai ne zai fi idan ka nemi sufayen Madina to dan su za a samu nan ita kuma kan salatai ne da yawa suna da shi wasu kuma ba su da ita afdalu salawat ita kuma salatai ne gaba daya na annabi salatai ne kun ba ana samun ta kasuwa kun ba ta tsada salatai ne masu muhimmanci masu girma na shehu Yusuf da bahaniyar zalan salatai ne masu daraja afdalu salawat akwai salatai wajen kusan guda 70 manya manya sannan kuma akwai yaba annabi ngina ce sallu alaihi wa sallimu taslima to a ciki take wakilan na balami yafe a ciki take duk malauci ne yanzu da mun biya amma Allah kai mutar Allah da zan biya insha Allah an yabi annabi iya yabo aka ce lam yahluqil halaqu halqan mislihi la khulquhu la halqahu la shaklahu la aslahu la adlahu la fadlahu la qablahu la ba'dahu ta'lima halqa Allah halqan mislihi an taka sai dai a ciki take kuma ana samu a kasuwa yanzu wannan ma din da annan fa lisan na samu a kasuwa asali tsofin nan zana suna gida ana samu a kasuwa na 400 ne ka samu kano ne 500 ne ko to suna da manyan salati a ciki sosai sosai suna da fa'ida suna da muhimmanci irin sun nuna muku sutu ku kokari ku nema 500 in baka ci in baka san sa ba ka je ka ci abincin rana daya kun bai gamsar da kai ba salati ne masu girma sosai sosai kuma ba wani zamani ne yanzu ba can salati ne can annaba da na annabi don haka ba annaba suke ma annabi da nasu sai da Fadima da sauran manyan mutane aka tara su a fadin salawat sai ko na gabanta tsara tattare ne ita ma salati ne gaba daya tsara tattare ne salati ne manya manya ba dan kadan ba nan manya manya kudubai na wannan al'umma salati da annabi Musa ke ma annabi na sai na Haliru na sai na Abubakar na sai na Umar na sai na Ali na sai da Fatima na manya manya kudubai suna ka tara su suna ta tsara tattare ne gaba daya salati ne to ya kamata a neme su da biya ka karanta ta dan neman yadda Allah da samun kunshi da annabi sallama salatai ne manya manya fa ba dan kadan ba na ga maka fa ba lokaci ne balle a dan karanta wasu daga ciki amma Allah da mun samu lokacin Allah da ko aji kanin labarin da ke ciki amma salatai ne da wannan da zan sa salatai ne in ka sama tun a yau ne maka izini insha Allah ne maka izini amma salatai da dare ne wallahi da handa ke ciki inda ba dan an sa littafi ba in ka samu kana kwana daya ciki aka baka dubu goma baka ba da ita ba wallahi manya manyan salatai ne tsara tuddare ne kuma na san mutum yana dubu ba ko da 500 me hali dan yi mallaka salatai ne ka biya kuma lafiyayyu ba wani wahala a ciki ba wani dalala kuma tun yau ma ne maka izini tsara tuddare ne to wannan kuma littafi ne bayan take yi sunanta lailatul tibatun nabi kwana daya a cikin dakin annabi ko kwana daya gidan annabi me yake samu kwana daya a madina misali a masallacin madina me yake samu to sufuli guda ne gata nan rigirigi wancan laitin fibatin nabi wannan kuma wasayan nabi wasiyan annabi yayi wasiyan annabi yayi wasiyoyi daban-daban sufuli uku ne annabi ya ce ai kaza ai kaza ai kaza ai kaza ai kaza zubule ugo ne to mi hali sai ni ma ina dai inda an haska ina samu dace.